wannan sabulu da hayakin ina kyautata zaton mai yiwuwa shine ainihin tushen maganin matsalolin da kake ciki. Saboda mene? Mafi yawa jifa, ido, baki, kambun baka, wani sihiri shi yake lalata al'ummarmu. Wallahi wani hatta ka ga mutum ya mutu, to mafi yawa bai sani ba akwai sa hannu na sihiri. Ka nemi dafa'i a wannan rayuwar da muke ciki. Kai kana rayuwarka ne, baka damu da kowa ba, a gefe guda kuma kowa ya damu da kai. Wani riga kawai da zaka na sa kana fita, ka tsole mar ido, sai ya nemi yadda za a yi ga babu wannan ni'imar, ko da baki ko da asiri. Ka mallaki sabulu da hayaki, ka yi wa kanka dafa'i, ka yi wa kanka kariya, ka yi wa kanka jalabi mai ƙarfi wanda duk inda ka shiga ka samu alkhairai albarkacin sayyidul wujudi. Mata suna tambaya, mata ku ya kamata ku fi mai da hankali a amfani da irin wannan sabulu da hayakin, saboda ku ne ayi halin kuke fama da matsalar iska da baki da sauransu. In kuna amfani da wannan, Allah zai kawo mijin aure cikin salin alin, haka kuma Allah zai kare ku. Allah zai kare ku daga dukkan baki da wani sihirce da ake yi, ko ta fannin ku mata ko ta fannin wasu mazan da suke iya yi muku. Haka namiji in kana wanka da wannan, dan kasuwa zai samu buɗin harkokinsa, ko mace 'yar kasuwa ko masu online business, kowa in yana wanka da shi sai ya ga yardar Allah a irin matakin da yake. Da zoben da nake magana shakuru kundum, wannan zoben ina jaddadawa sai mutum ya daure ya ɗaura ƙugunsa zai iya mallakarsa, amma in ya mallake shi wallahi azim sai ya gode wa Allah, sai ya yi ce me yasa tun farko ma bai saurin sa zoben nan ba, saboda zai ga ci gaba, zai ga harkoki. Kuma normal azurfa ita dama ko da jifa za a ba kanta yake zuwa bare an mata aiki. Ai min sharing a airportin saboda manzan Allah. Allah bar mu da manzan Allah.